Hello everyone, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACT TV Africa. So kamar dai kullum a yau muna ɗauke da wani airdrop na wata exchange mai suna Awabit. So wannan exchanger ce kamar normal exchange da muke amfani da su kamar irin su Binance, Bybit, Bitget da dai sauran exchange. So ita ma exchanger ce wacce take ƙunshe da abubuwa guda uku wacce ake yi a ciki. Ana yin spot trading, sannan ana future trading, sannan ana dex trading a cikin wannan exchanger ɗin. Exchanger ce wacce take da izinin aiki a duka faɗin duniya a ƙasashen da ta shiga tana aiki a ciki har da Najeriya. Kamar da kuka sani, duk wani kamfani idan ya zo yana son samun jama'a yakan ware wani adadi na wasu kuɗaɗe domin ya rabar kyauta. So wannan yana daga cikin abin da wannan exchanger ɗin ta ɗauko, wanda za ta yi airdrop ɗinsa wanda zai ƙare gobe insha Allah. So idan ka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe, zan nuna maka yadda za ka yi rijista da yadda za ka yi KYC da kuma yadda za ka kammala komai ka samu wannan kyautar dala 15 ɗin. So idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACT TV Africa, ka taimaka ka danna mini subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all ta duk sanda ɗora bidiyo a sanar da kai. Sannan abu na gaba da za ka yi shine idan kana buƙatar joining ɗin Telegram channel ɗinmu, so already link ɗin yana a description ɗin wannan bidiyo ko kuma a comment section. Sannan still dai link na wannan exchanger ɗin zan aje muku shi a comment section na farko ko a description ɗin wannan bidiyo domin ku samu kuma ku yi rijista ku kammala komai domin samun wannan kyautar dala 15 ɗin. So idan za ka yi rijista, idan kana cikin Telegram channel ɗinmu, automatically za ka zo ka taɓa wannan link ɗin. So kana taɓa wannan link ɗin zai kawo ka guri, kan ka nan gurin abin da kake buƙata shine a nan gurin za ka zo ka saka email address ɗinka, a nan sai ka zo ka saka password ɗinka, nan kuma sai ka zo ka taɓa wannan alamar domin ta nuna maka wannan green ɗin. So kana taɓa sai ka taɓa wannan sign up ɗin. Kana taɓa wannan sign up ɗin zai kawo ka domin kai wannan verification ɗin. Abin da za ka lura da shi a nan gurin, ka lura da waɗannan abubuwan guda uku. Ka lura hannu na farko an buɗe shi, hannu na biyu an yi nuni, hannu na uku an lankwashe babban yatsa, an kuma ware yatsa 4. Sai ka duba kowanne. Na farko kun ga wannan shine na farko, sai mu taɓa. So wannan na biyu gashi nan gurin sai mu taɓa. Wannan na uku gashi nan gurin sai mu taɓa. So kana taɓa sai ka taɓa wannan OK ɗin. Kana taɓa OK ɗin kamar haka zai wuce da kai, yana wucewa da kai. Za ka jira zai nuna maka kamar yadda kuke gani a nan gurin gashi nan. Wato za su tura mana ainihin code, digit code guda 6 wanda za mu saka a nan gurin. So kana ɗauko wannan code ɗin za ka zo ka sa musu shi a nan gurin kamar haka. Sai kun gani sun ce registration successful. So kamar yadda kuke gani za su wuce da ni next. So alhamdulillah, idan kana buƙata za ka yi downloading ɗin app ɗin sai ka taɓa. Za su nuna ma APK ko kuma na iPhone ko kuma a Google Play Store kake so ka yi downloading. Kana taɓa Google Play Store zai kai ka Google Play Store domin ka je ka yi downloading ɗin application ɗin. So kamar yadda na faɗa muku, gashi nan za ku gani abubuwa guda uku ake a cikin wannan exchanger. Sex trading ake yi, wato spot trading da kuma future trading, sannan kuma akwai fanni na dex trading. So wannan abubuwa guda uku kamar Mexi da sauran other exchange da suke da irin wannan tsarin. So alhamdulillah, yanzu mun kammala registration. Abin da kake buƙata, kana buƙatar ka je ka yi KYC. So ya za ka yi KYC? Sai ka taɓa wannan alamar kan mutum ɗin ne. So idan za ka yi KYC za ka zo ka taɓa wannan alamar kan mutum ɗin. So kana taɓa wannan alamar kan mutum ɗin a nan gurin za ka gani sun nuna maka kamar yadda kake gani a nan, za ka ga an ce maka identity verification. Sai ka zo ka taɓa shi. So kana taɓa shi kamar haka za ka jira shi domin ya buɗe maka. So yana buɗe maka a nan gurin zai ce ka taɓa wannan verify ɗin. Sai ka zo ka taɓa wannan verify ɗin. Kana taɓa a nan gurin. Idan ma bai nuna maka Najeriya ba, za ka duba ka zaɓi Najeriya. A nan sai ka zaɓi type of ID card da za ka yi amfani da shi. So mu za mu ɗauki ID card ne, ID card wannan na tsakiya. So muna ɗauka sai mu ce confirm. So za ka jira shi domin ya kai ka next page. So wannan page ɗin da ya kawo mu, za ka zo ka taɓa wannan continue. So kana taɓa continue a nan gurin za ka ja ƙasa sai ka taɓa agree ɗin nan. Kana taɓawa a nan gurin sai ka zo wannan start verification ɗin sai ka taɓa shi. A nan gurin dama already mun yi choosing ɗin ID. So kawai za ka ja ƙasa. In ka ja ƙasa sai ka zo ka ce continue. So kana cewa continue a nan gurin za ka ɗauki hoton national ID card ɗinka. Hoton national ID card ɗinka. Already kafin ka shiga za ka ɗauki hoton national ID card ɗinka. Sai kuma gaban shi da bayan shi. So za ka yi uploading ɗin shi a nan gurin kamar yadda zan nuna muku. Za ka taɓa.
So kana taɓawa nan front site, sai ka zo ka taɓa photo. So ni already na san inda nawa yake. So already dai za ka je ka zaɓi hotonka, in a nan yake duka dai kowanne sai ka ɗauka kai uploading ɗin shi. Kana yin uploading ɗin shi, za ka taɓa wannan upload front site ɗin nan. Kana uploading dai ka gama zai ce maka submit, kana yin submit za su ɗauki hoton fuskarka. Ka lura da kyau a wajen ɗaukar hoton fuskarka za su buƙaci ka sadda kanka ƙasa, ka ɗaga kanka sama, ka ɗaga kanka gefen dama, ka ɗaga kanka gefen hagu, ka rinƙa lura da rubutun da za su rinƙa maka, wanda already ni na riga na yi nawa shi yasa ba zan nuna muku tun daga farko har ƙarshe ba. So bayan ka kammala nan take za su yi maka verification. So sai ka dawo cikin website ɗinka. So idan ka dawo ciki, sai ka dawo home page ɗinka kamar haka. So kana dawowa abin da kake buƙata shine za ka zo nan gurin. So idan ka zo nan gurin wannan alamar kan mutum still ɗin shi za ka sake taɓawa. So idan ka taɓa shi, kun ga wannan UID ɗin, wannan shine UID ɗinka, sai ka taɓa wannan copy ɗin. So idan ka taɓa wannan copy ɗin kamar haka, kai copy ɗin shi, to me za ka yi? Sai ka koma cikin Telegram channel ɗin. So idan ka shigo cikin Telegram channel ɗinmu kamar haka, sai ka yo ƙasa, za ka ga wani link gashi nan gurin inda suka ce ka yi musu magana. So sai ka taɓa shi kamar haka, kana taɓa shi automatically zai kai ka wajen customer service, sai ka rubuta musu so ka riga ka yi registration, sannan ka yi verification ɗinka successful, ga UID ɗinka. Sai ka jira, sai su duba, sai su yi review, sai su baka sauran details. In ma akwai wani abu da suke buƙatar ka ƙarasa, za su faɗa maka. Allah ya taimake mu. In kun ji daɗin wannan bidiyo ku taimaka ku danna mini subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all ta yadda duk sanda ɗora bidiyo a sanar da ku. Bisalam.